To fa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun saki ɗalibai kimanin 24 wanda suka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata muka wayi gari muka tashi da wata fargaba inda aka je makarantar 'yan mata aka sace su, wanda yanzu sun kwashe kusan kimanin mako 2 kenan a hannun waɗannan 'yan bindiga, inda ake ta bin hanyoyi domin a samu a ga an kuɓutar da wannan yara. Sai ga shi kwatsam yau da yamman nan ministan tsaro ya fitar da cewar lallai an samu nasarar karɓo yaran nan cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu ya same su ba. Sai dai ministan tsaro bai bayyana ko an ba da kuɗin fansa ba ko ba a bada ba. Duk da dai kowa ya san cewar lallai 'yan bindiga a ƙasar nan da matuƙar wahala su kama mutum su sake shi salin alin ba tare da sun karɓi kuɗin fansa a hannunsa ba. Kowa ya san wannan abu ne mai matuƙar wahala, yanda ake fama da 'yan bindigan nan a ƙasar nan. Duk wanda suka kama shi babu ruwansu da yana da kuɗi, babu ruwansu kuma da cewar talaka ne. In dai ka riga ka shiga hannu, magana ta riga ta ƙare. Lallai sai an biya miliyoyin kuɗi sannan a samu a sake ka. To lallai yanzu waɗannan 'yan mata kamar dai yadda kuke gani, lokacin da aka ɗauko su ne cikin mota inda ake ƙoƙarin a je a yi gwaje-gwaje a asibiti a tabbatar da lafiyan kowace, sannan kuma a damƙa su hannun iyayensu kafin komai ya koma daidai kuma su fito su ci gaba da karatu. Duk da dai irin wannan hare-hare da 'yan bindiga suka kawo a tsakanin nan, to ya sa da dama wasu gwamnonin jihohi su ma duk sun kulle makarantu saboda gudun cewar kar 'yan bindigan nan su ci gaba da kawo hare-hare suna sace mutane. Duk da dai kulle makaranta lallai ba mafita ne ba, ko da an kulle wa'innan makarantu ko ba a kulle wa'innan makarantu ba, wa'innan 'yan bindigan lallai babu ta wata hanya da za a iya ɓilla musu a yi maganin su. Kamar dai yadda mutanen Najeriya ko da wani lokaci sukan fito su ba shugabanni shawara shine wa'innan 'yan bindigan lallai in dai ana so a kakkaɓe su ne tsakani ga Allah, ba ana wasa da hankalin mutane ne ba, to lallai a yi amfani da ƙarfin sojoji da Allah ya hore mana a ƙasar nan tamu, tunda ita wannan ƙasar tamu Najeriya tana daga cikin manya-manyan ƙasashe na duniya wanda Allah ya musu arzikin sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa, wa'innan sojoji kala uku da Allah ya bamu. Ni na tabbatar inda ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ba su izini na cewa su kakkaɓe wannan 'yan ta'adda cikin ƙanƙanin lokaci, za a wayi gari 'yan ta'adda sai dai tarihi a ƙasar nan. To amma da yake su wannan 'yan ta'adda da kuke gani lallai gwamnati tana yin amfani da su ne domin samun kuɗin shiga. In ba ku manta ba, duk shekara lallai akwai biliyoyin kuɗi da ake warewa wanda ake cewa lallai za a sayi makamai domin a yaƙi 'yan ta'adda da su. To wannan kuɗi da ake warewa to shi da ake ganin cewar yanzu idan gwamnati ta bada dama aka ce 'yan bindigan nan sun ƙare, to lallai wannan kuɗin da ake warewa duk shekara ana ba wasu 'yan iska suna amfana, to yanzu za a daina ware wannan kuɗi. To yana daga cikin abin dalilin da yasa kenan aka kasa yin maganin wannan 'yan bindigan kenan, sai da a je a ɗan fara harbin su ɗaya biyu sai a ƙyale su kuma su zo su ci gaba da ɓarna. Domin yanzu duk shekara irin biliyoyin kuɗin da 'yan bindigan nan suke karɓa, ni na tabbatar da ce talakawa suna iya daurewa su dinga haɗa wannan kuɗi suna gina ma kansu manya-manyan asibiti ko kuma manya-manyan makarantu wanda za su ci gaba da kula da yaransu. To ni na tabbatar da ba ƙaramin ƙaruwa ne ba. To amma da yake hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi ma dalilin da yasa kenan ake fitar da irin wa'innan manyan kuɗaɗe, saboda ya riga ya zama dole ne duk wanda aka riga kama nashi in dai yana son ya rayu to lallai fa sai ya bada wannan biliyoyin kuɗi da na a sake shi. Yanzu wannan 'yan mata Allah kaɗai ya san iya abin da gwamnati ta fitar ta samu ta karɓo wa'innan yara, domin kun san in dai wajen an ce za a yi amfani da ƙarfin soja ne a ku fito da su, ku kun san in ba su aka ci ba ko ɗaya cikin su bai zai dawo ba, domin 'yan bindigan nan gaba ɗaya za su iya kashe su. Idan ba ku manta ba, irin wannan barazanar da su 'yan bindigan nan suke yi irin su ne shugaban ƙasar Nijar ya yi lokacin da ya karɓi mulki a hannun Basum. Idan ba ku manta ba, haka shi ma a wancan lokaci aka ce lalle ya sauka a wannan mulki ya maida ma Bazum mulkinsa, inda ya barazana idan fa aka kuskura aka matsa mishi ko kuma aka kawo mishi hari da sunan za a kashe shi, lalle zai kashe Bazum zai kuma kashe iyalansa, wanda sanadiyar haka lalle dole ana ji ana gani aka kyale shugaban ƙasar Nijar inda ya ci gaba da mulki. Yanzu haka kowa san Bazum yana nan tsare tare da iyalansa wajen shekaru 4 kenan, har yanzu ba wani takamaiman labari na cewa za a sake shi, kuma lalle ba a taɓa sakin shi ba. Yanzu idan shugaban ƙasar Nijar lalle Allah ya mai tsawon kwana in shekara 50 a mulkin nan,
to shi ma ba zan fa haka zai shekaru 50 a tsare. In kuma Allah ya sa a'a an mai juyin mulki to lalle in wata gwamnati sabuwa ta hau za a iya sakin bazin wanda daga baya in ya gane da ikon ƙara fitowa takara sai ya fito, in 'yan Nijar sun zaɓe shi daga nan sai ya fito ya ci gaba da mulki ya dai kamar yadda aka samu nasara lalle aka ceto wannan ɗalibai. To muna fata lalle ci ma ɗaliban sauran wayanda aka sata a jihar Neja da kuma sauran jihohi na arewacin Najeriya su ma Allah ya fito da su, sannan duk wanda suke hannun wannan yan bindiga da wanda muka ji labarin su da wanda su ma bamu ji labarin su ba muna fatan lalle dukan su Allah ya fito mana su kuma wannan yan bindiga dalle Allah ya sa su daina wannan harka da garkuwa da mutane, su ma su ciriu su dawo cikin gari kamar yadda kowa yake harkar neman arziki su ma su koma neman arziki, domin dai kowa san wannan harka ta garkuwa da mutane ba harka ce ta neman arziki ba, harka ce ta neman tsiya, domin yan bindigan nan lalle tunda ake wannan harka ta garkuwa da mutane baka taba jan an ce yau ga ɗan bindigan da yake da kuɗin da suka kai kimanin miliyan 100 ba, ga shi da a zahiri za ga an ba su miliyoyin kuɗi amma da suka samu kuɗin nan a banza, a haka kuɗin nan suke karewa a banza. Na farko su sai abinci kawai a sai makamai, wannan kuɗin su riga sun kare. Kuma kamar yadda babban malamin addini yake fitowa yake bada bayani ko da wani lokaci sannan yake ba da shawara shine babban malamin addini Sheikh Murtala Asad Sokoto, inda yake cewa lalle da a ce ka mallaki gida kwanda lalle ka mallaki bindiga yafi maka, in kuma kana da babban gida ka sai da rabin kuma ka sai bindiga. Kuma irin wannan shara da babban malamin addini yake barawa Sheikh Murtala Asad Sokoto kowa ya san gaskiya ne, domin yau ko da ka mallaki gida in baka da bindiga to aikin banza ne. Duk lokacin da tsaye sa yan bindiga ne suka sace ka ko kuma suka dauki wani naka a karke wannan gidan naka dai ana ji ana gani shi za dauka a siyar, inda za ce kokarin bari a yau belin wanda a kama to kaga ko yau idan ko a ci kana da bindiga dalle ko da gidan haya kake hankalinka a kwance, duk wannan iska irin waɗannan mutane lokacin zai ce bai yunkurin ya kawo maka hari ya ci mutuncinka ko kuma ci mutuncin iyalanka da ya shigo gidan ko ya zo kofar gidanka ya ji ka fara harbi da bindiga, dole yana ji yana gani dole ya juya tunda dama shi bai dogara da Allah ba bai dogara da manzon Allah ba, karfin sa dama wannan bindiga ce to kai ma kana da ita, kaga shi kanshi dole ma ya haƙura juya ba zai tsaya ya ce zai bata lokacinsa ba. Ko da wani lokaci wannan babban malamin addinin Sheikh Murtala Asada in yana bada irin wannan shawarwari sai ga cewa kamar ya cika matsawa nan ko ba cika matsawa ne ba, gaskiya ke ce faɗa dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Okay, bismillah. My name is Zainab Polo from SS3A. Okay, student of GGCS Manager. Okay, number 1 kenan ko? Yes. You? Fatima Sanizm from SS2A. From GGCS. Okay. Number Mariam Usman. number what? 3. Mariam Usman. Okay. JSS3A. Okay. You? Salima Sanizm. Okay. SS3A. Number what? Number 5. Oh, number 4. 4. You number 6. number 5. 5. Now that is SS3A. Okay. Who is the next number? 6. Okay. Your name? The next number. Number what? Number 7. Najatu Abdullah from SS3A. Okay. Mariam Elias. Call your number first. Number what? Number 8. Uh-huh. Mariam Elias from SS3A. Next one. Number 9. Amina Ilyas. JS3A. Number. Number 10. Jamila Ilyas. SS3A. Number 11. Number 11. Number 12. Number 12. Stand up. Class. Next one. 13. Who is 13? Who is 14? 14. Salima Garba Umar SS3A. 15. Number 16. Okay, 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. Is there another person? Is there just 24 of you? Yes. Okay, today's date is 25th of November, Yes. and the time now is 10 minutes to 6.
So God's willing, you'll be going home free. Inshallah. All right. I wish all of you the best. Thank you. All right. Saƙonni guda biyu. Saƙo na farko dangane da karatuttuka, yanzu insha Allah an koma kowane karatu. Banda karatun Iyya'us Sunna na ranar Lahadi. To amma ka'idar ita ce saboda uzurrurka da yawa kowane karatu kada mutum ya yi saurin zuwa sai ya ga sanarwa cewa za a yi. Da haka akan wannan ka'idar tun da daman azumi ya taho abin da ya rarrakawa za a yi haka. Kusan daman bai wuce wata ɗaya ko wani abu ba da samu rufe duka. To wannan shine Allah ya sa mu dace. Sako na biyu, mahimmancin dagewa da addu'a dangane da abin da ya shafi rikita ta harkar rashin tsaro. Lallai mutane mu shiga taitayin mu. Lallai mu koma ga Allah komawa ta gaskiya. Lallai mu dage da addu'a Allah ya amintar da mu, ya amintar da dukkanin al'ummar musulmi da garuruwan musulmi. Addu'a ita ce makamin mumini. Ubangiji bai damu da bayi ba dan addu'ar su ba. Ubangiji ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ubangiji ya gaya mana babu wanda yake fitar da wanda yake cikin halin kunci da matsananciyar bukata in ba shi ba. To da haka mu koma ga Allah. A cewar mu koma ga addu'a, mu tsaya da addu'o'i na sunna, ba addu'o'i na shirbici ba. Ba ai ta ba da wasu laƙunƙuna da wasu surkulle ba, a karanta kaza. Mu ciyayi wannan. Ba a neman abin da ke wajen Allah ta hanyar saba masa. Ana neman abin da ke wajen Allah ne ta hanyar yi masa biyayya. Ba yawan addu'a ka ce ta bid'a za ta sa Allah ya amsa ba. Addu'a ƙwaya ɗaya ta sunna tak ta ishe ka. Da haka mu kiyaye wannan. Akwai wani abu da na gani a social media wanda ya kamata lalle in faɗakar a kansa, wanda ko shakka babu ruɗin ƙwaƙwalwa ne ba kaɗan ba, kuma wannan na iya ja mana fushin Allah sama da wanda muke ciki. Na ga wasu daga cikin mutane suna rubuta tunda insecurity ya zo Kano ya ƙare, an gama. Wannan kuskure ne ba kaɗan ba, ba a yi wa Allah haka. Annabi da sahabbansa a yakin Hunainu, ku ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin al'umma, amma da al'ummar ta yi alfahari ta bugi kirji za ta iya, sai Allah ya watsar da ita. Har da annabin Allah ya bari aka ɗanɗana musu kuɗa, sannan daga baya da suka dawo sannan Allah ya gaya musu dalili. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idza a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum shay'a وضاقت عليكم الأرض بما رهبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله يتي ولقد نصركم الله حقيقة الله ياتي مكيكو في مواطن كثيرة أوجاجي ديوة أبدر أهدو أئناني ده الله ياتي مكيكو سيتي ويوم هنين هر أرانا هنين ما amma fa a Hunainu iz a'jabatkum kathratukum, ku tuna yayin da yawan ku ya fara burge ku, kuka fara jin cewa a Badar ma mun yi nasara alhalin ba mu da yawa, bare yau a Hunainu mun fi kafirai yawa, muna da dawakai, muna da kaza. Ka rinka jin cewa wai wata musiba in ta zo Kano ta kare. Kano garin annabi ce, an haifi annabi a Kano ne? Da Kano da Makka wacce ta fi a wajen Allah? Ba haɗi. Makka mahaifar manzo Allah ce, amma an shiga an yi raga-raga da mutane a Makka. Madina gidan hijira annabi ne, amma kafirai sun bi manzo Allah Madina. A Uhudu annabin kansa sai da aka cire masa haƙori, aka fasa masa kai. To ko duk musibar da za ta je ta taba annabi a wajen duk mai imani ai ba karamin musiba bace. In kana da imani a yau da abin da ya samu annabi a Uhudu, wanda a ce an shafa Kano gaba daya. Domin ba wani jini da zai daga a Kano wanda ya kai daraja da kima, ai abun ma ba misaltawa. To amma me yasa Allah yake waɗannan abubuwa? Na farko dan ya nuna mana shi fa shine Allah, yana abin da ya ga dama. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Da haka mu shiga taitayin mu. Na biyu dan mu sani cewa shi Allah ba a yi masa alwashi, ba a cika masa baki. To da haka mutanen Kano mai hattara, wannan rudin da ake gaya mana
a ce ai kakanni sun yi addu'a, ba ma musun addu'ar kakanni, amma fa inna rabbaka fa'alul lima yuridu. Allah yana abin da ya ga dama. Manzo Allah ya fi kowa addu'a, addu'arsa ta fi ta kowa garanti. Amma da sahabbansa suka yi fariya sai da Allah ya nuna musu ba a yi masa fariya. Da haka mu daina fariya, mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya, mu roƙi Allah ya taimaki shugabanninmu su gano bakin zaren, kuma ya ba su ƙarfin hali na yin abin da ya kamata. Mu yi wa jami'an tsaronmu addu'a, muna bacci idan su baya bacci. Allah kaɗai ya san abubuwan da ake mu ba mu sani ba. To irin waɗannan bayan Allah mai musu addu'a. Amma kullun cikin zagin jami'an tsaro kake, zagin 'yan sanda, zagin kaza, to ka zage wanda za su tare garin, ya za a yi garin ya tsaro? Ba zai tsaro ba. To sannan uwa ubar tsaro shine mu sasanta da Allah. Wallahi ina faɗa ina nanatawa, idan ko yanzu ina tahowa nan na buɗe fejin 'yan haƙiƙa, idan ka ga yadda ake zagin Allah kuma ka ce wai al'umman nan za ta zauna lafiya, wallahi ba mu shirya zaman lafiya ba. Muna gaya wa hukumomi kar ku ɗauka dan mu 'yan izala ne, wallahi ka'idar haka take. Ubangiji ya ce a ce kaɗai Allah yana da ɗa, ya ci sama da ƙasa ta rushe. Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Amma wallahi jiya har yanzu na san abin yana nan a pejin su TikTok da sauransu. Wata yarinya ta kama hoton wani shehu ta shafa ta ce ga Allah a takarda. Allah a takarda. To wannan magana ana faɗan ninkin ba ninkinta. Yara sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan shaye-shaye saboda ana nuna musu komai daidai ne. To wallahi mu shiga taitayen mu. Musamman jihohin musulmi, musamman gwamnonin musulmai, musamman waɗanda irin waɗannan abubuwan suke faruwa a garuruwansu, wanda da yawansu suna da kotuna na shari'a court. Irin waɗannan mutanen ku hukunta su, ba wai ku yi musu ta ƙarfin tuwo ba, ku kamo su ku zo a yi muƙabala da su, a tabbatar musu wannan abun kuskure ne, a ba su damar su tuba. In suka ki tuba, ku hukunta su, kun sauke nauyin da Allah ya dora muku. Amma wallahi in kun ki, to ku ne daman kuka san Allah ɗaya ne, kuma a garuruwan ku ake keta masa alfarma irin wannan, to ba zai taɓa barin ku zauna lafiya ba. Saboda ka'idarsa in dai zaka taɓa masa tauhidinsa, to kai da zaman lafiya kun yi saɓani abadan. In ku ana so a gano bakin zaren zaman lafiya, to a kaɗaita Allah da tauhidi. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا سيتي يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Ubangiji yayi wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku alƙawari kuma suke aiki nagari, lallai sai ya ba su dama a ban ƙasa, sai ya mai da su halifofi, sai ya mai da su masu faɗa aji, sai ya ba su tasiri, sai ya ba su capacity da yaren zamani. Sai ce kamastakhlafa allazina min qablihim, irin yadda ya bawa wanda suka gabace su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tada lahum, kuma sai ya ba su dama ta su addinin su wanda ya yarje musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma zai musanya musu bayan tsoro su samu aminci. Amma yace sharadin ɗaya ne, ya abudunani la yushrikuna bi shay'a, sai in suna bauta min ba sa hada ni da kowa. Wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul khasirun, duk wanda ya kafirce min bayan haka yace to yayi asara. Da haka matukar ana so a samu security a wajen musulmi, matakin farko na samun security shine tauhidi. Ubangiji yace da mutanen Makka, fal ya abudu rabb hazal bait, ku juri bautar ubangijin wannan daki. Saboda me? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wanda da bautarsa ne ake samun abinci ya wadata, da bautarsa ne ake samun security da aminci da zaman lafiya. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, Allah ka san ba za mu iya ba, kai ne mai iyawa.
Allah ba wani mai iyawa sai kai, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.